Salamu alaikum. Da fari kamar yadda aka daga can baya kan cewar za mu zo da hujja akan ko martani akan sukar da lauyoyin gwamnati suka yi na cewa ɗauke wannan shari'a koma wata kotu, saboda haka mun zo da amsar shi a rubuce mun bada. Da fari lauyoyin gwamnati suka yi suka kan cewar ba za mu bayar a rubuce ba, sai dai mu faɗa ana rubuta kamar yadda aka saba. Na ba da amsar cewa ai babu inda aka hana ka ba da hujjoji da rubuce. Asali ma akwai nassin da ya zo da hakan kuma ya halatta shi, kuma na jawo a gaban kotu a gaban ku. Sakamakon haka ita kotu ta yadda ta ce ta karba, ta takaita wa kanta aikin za ta liƙe shi a cikin rekod na proceeding. Yawwa, saboda haka daga nan alkali kuma yi rudin akan neman wannan transfer da aka yi, ya ce shi ba zai yi transfer ba, ya faɗi irin nasa dalilan. Don haka muna da damar mu amince da dalilansa mu ci gaba da yin shari'ar a nan, muna kuma da damar mu je gaba mu ce ba mu yadda ba, kamar yadda dama can muna gaban already ma, kamar yadda kuka sani cewa har an ɗaga zuwa hukunci akan ita ma wannan matsalar ta cewa ba mu amince a yi shari'a a nan. Domin har kullum ta Allah akwai kan idan ka ce baka amince a yi maka shari'a a kotu ba, wajibi ne a ɗauki. Ta ce ita kotu tana da alaƙa da waɗanda suke tuhumar, haka ba za a samu abinci ba. Kuma shari'u da yawa na manyan kotuna suka ce duk a lokacin da aka ce alƙali muna zargin ba za mu samu adalci gunka ba saboda wata alaƙa ka da masu ƙara, to idan bai ɗauke ba ma ya tabbatar da alaƙa, ya tabbatar da ina amma ita kuma amince kenan a to ai duk sanda aka ce an yi rolin ai babu sauran suka, sai dai ko ka yadda ko kuma ka yi ajiyar normally a abu mai da ba zami abin normally, amma yadda shari'a take idan aka ce an yi rolin to ba za a ci gaba nan take ba, sai a ce an ɗaga saboda wani ƙila zai tafi. Yawwa, to da haka amma mu a wannan yanayi kotu ci gaba kawai, saboda kotu tana saurin ta kammala ita wannan shari'a, wanda mu muna ganin shi kansa sauri ba abin da zai haifar sai wani rashin aiki. ina mu doka yayin da kotu ta ci gaba ba za mu ce kotu ba ta isa ba, to ba mu da wani iko, amma a fitin mu kuma da doka ta ba mu dama za mu yi shi babu fashi. ka nemi a dawo da shaidu guda uku da su masu gabatar da ƙara su gabatar a matsayin shaidunka. To da ina so in ce kafin wannan, bayan kotun ta ci gaba aka yi wa shi wanda ake tuhuma tambayoyi ga sunan daga dai ba za su gaza guda 60 ba. A iya fahimtar mu babu guda ɗaya da su masu ƙara suka ribata cewa sun samu wannan tuhuma ta tabbata a kansa, ko kuma a cikin abin da ya faɗa bai ke kare kansa ba. Yawa wannan in haka ne sai mu zo mu a cigaba da shari'a. Yawa mun ji daɗin duk wannan tambayoyin da aka yi danka baki ɗaya, babu inda ba mu ne muka yi nasara a cikin wannan tambayoyi ba. Da ina ma a ce wannan tambayoyin da ake ana haska su a duniya kowa yana gani, yawa da kowa ya samu abin da zai ci a kai. Duk da ba wai amincewar maka ba, ina ce maka kotu ta yi rulin cewa za ta ci gaba, ba mu da iko mu ce kotu baki isa ba, sai dai mu je mu appeal. Kuma in ta ci gaban ba za mu zauna mu shiru mu ce ba za mu kare kanmu, amma appeal din yana nan za mu ci gaba da yi, wannan shine. Yawa, to saboda haka bayan kammala wannan tambayoyi akwai dama tamu ta re-examination kamar yadda doka ta bamu, shine muka ce a daga saboda rana ta yi, a daga zuwa zama na gaba ai. In kuma an gama re-examination muna da shaidu na gaba wanda a doka ko shaidu 1000 muka ce za mu kawo, za a bamu dama mu kawo su, ba za a iyakance mana ba. Amma daga cikin shaidun da za mu kawo akwai wancan shaidu na prosecution, wato wanda suka shaida wa masu gabatar da kara, su muke so a yi amfani da su a wajen mu ma su tabbatar da ta muke, saboda na ga wasu abubuwa da suka faɗa zai taimaka mana. Shi kuma shaida ko yana ra'ayinka ko baya ra'ayinka, ya halatta ka kira shi zai zama shaida. Mun dama bukata ake da gaskiya ta mutu, ba sai wanda in kuke da fahimta da shi da in yanzu zai goyi bayan ka ba. Duk da ba su da fahimta da mu mun yi da in sun zo abin da za su faɗa zai amfani kes ɗin mu, zai tabbatar cewa mu masu gaskiya ne, tabbatar da duk abin da muka faɗa muna da hujjoji akai, kuma insha Allah zai bayi zuwa ga korar wannan shari'a. Wannan shi. To me matsayin kotu akan bukatar ta a kirawo waɗannan? Ita akan a kirawo waɗancan su zame mana shaida, ba rukol ba kenan, ba rukol na witness ba. Idan kai rikodin witness
kawai za ka yi cross examining ɗinsa ne, amma idan wucin ya zo maka a matsayin naka kai examination ɗin shi za ka yi, ko da akwai ɗan question da ake cewa leading question, akwai inda aka baka dama idan wucin zai zama hostile to sai ka bashi leading question, wato question da zaka dinga leading ɗinsa, kuma ka dinga bashi close question ba wanda yake da damar da zai fita ba, wato kawai ta wuce sai dai a masa iko a, amma ya halatta ka kirawo shaida shine ake cewa hostile witness wanda baya tare da kai, wanda kuma ko mai ƙararka ne ya halatta ka kira shi a matsayin shaida ta in dai magana ake ta kotun bature, domin mun ci dama shi wannan evidence act ina da technicalities da yawa, shi ki ba da irin wannan dama sabanin kotun musulunci. Shi yasa tun a baya mun faɗa cewa a iya fahimtar mu ba ma fahimtar mu ba, akwai hukuncin da kotun ɗaukaka ƙara ta ƙasa ta yi kan cewa shi evidence act baya gudana a kotun musulunci. To amma duk da mu ta mu faɗa ce ba mu ne masu yin hukuncin ba, kotu ta yi kobaru da cewa ita dai za ta ci gaba da aiki da evidence act. Alaba shi mu idan mun je wajen appeal sai mu ce daga cikin irin kurakuran da kotun ƙasa ta yi shine ma gaba ɗaya shari'ar ta yi shi ne bisa tsarin tafi da shaida irin na evidence act wanda an ce baya gudana a kotun musulunci. Wannan kuma sai ya ba mu dama insha Allah mu samu biyan bukata. Okay, to so turanci to kamar yadda kuke gani waɗannan duka 'yan jaridu sun yi yunkurin jin ta bakin lauyoyin da suke kare bangaren gwamnati, amma ba su samu damar ji ba don sun ce ba za su yi, sun daina magana da 'yan jaridu. Khalid Makwarari ke tare da ku, ci gaba da kasancewa.